Muhammadu Allah salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma gudu barakat ma sallallahu alaihi wa sallam hadi la siratal mustaqim ala alihi haka qadarihi wa miqdaril azim Allah muna miƙa godiya Allah da sarki Allah da ya sake tara mu a wannan gari na bantaje wanda sai da ta fara ta saba gayyatar mu to muna ta godewa Allah Allah ya maimaita mana ita maimaita mana alfarman manzo Allah ita sai da Allah ya ƙara mata arziki ta dinga maulidin Annabi Muhammadu ina neman afuwa ga shehunnai na da suka zo daga garuruka kuma a yi baya saboda yi da daga garuruwa kari a yi baya da manzo Allah ya saka da alkhairi ina miƙa godiya da jajircewa da sha'irai 'yan kwana da suke ta yi irin shugaban shawarar islam mataimakinsa shugaban kowane kungiya Allah muna miƙa godiya Allah ya saka da alkhairi amin Muhammadu Allah ya biya bukatun ku gaba ɗaya duniya da lahira mun gode muna sa idan da dama a yi dan baya saboda ba zo lokacin na ko ba yanzu muna bukatun a nasu aka rike busan kaɗan muna da bukatun a nasu baya saboda sai an yi kama awa ɗaya haka sai a zo a tsatsaya amma da za a samu guri a zauna to da za mu ji daɗin al'amarin محمد رسول الله السلام عليك نور الهدى الصلاة والسلام عليك يا فرقو يا كرشو نور لكل شيء كريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبحان الله محمد يا رسول الله محمد رسول الله يا رسول الله سيدنا كنز الله سيدنا سيد الله سيدنا عبد الله محمد يا رسول الله إلا الله محمد يا رسول الله رسول الله عبد الله رسول الله محمد رسول الله سيدنا رسول الله سيدنا رسول الله سيدنا كنز الله يا رسول الله سيدنا رسول الله والقلب إلا أن يكون متيما بفكران النبي مخيما لا يا رسول الله أنت شكايتي أنت وأبيك ترى أبي سويدا لا إله إلا الله محمد يا رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله أنت من أمبري رحمة إشي لمدينة wanda zan wa gwanina sai bala magana da banka sai sina gabatan karanta shi yasa ni zan maka waka baba zan maka waka ya su zan maka waka
guri na bari ne barama kai ke lamarina dangane nan bari ne shehu ne ka ishe ni din lamarina ka ishe ni din lamarina arziki mai daɗi na koma garin manzan Allah nan mai ceto na mai daɗi na koma garin manzan Allah nan mai ceto na ya san zuwa Madina ka daga hannu sama da tafa Madina manzan arziki ake gaya ma na soyayyar annabi Muhammadu Ali Garra tana da bashi da kuɗi zuwa bantaje sai ga shi a Madinan manzon Allah arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi arziki mai daɗi na koma garin manzon Allah annabi mai ceto na arziki mai daɗi na garin manzon Allah annabi mai ceto na nace arziki mai daɗi arziki mai daɗi na koma garin manzon Allah annabi mai ceto na arziki mai daɗi na koma garin manzon Allah sarkin kyauta bai bani mai kara mun Allah na godiya a gare ka ka bani ka sake mu kaiwar ziyarar manzo na godiya da kai mu na da roƙonka da kai ni da masoya na arziki mai dadi na koma garin manzon Allah annabi mai ceto na da bani sarkin kyauta na godiya gare ka abani ka sake كل شيء كريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد يا رسول الله محمد رسول الله يا رسول الله ابنا كنز الله ابنا سيف الله ابنا عبد الله محمد يا رسول الله إلا الله محمد يا رسول الله عبد الله رسول الله محمد رسول الله ابن رسول الله ابن رسول الله ابن كنز الله يا رسول الله ابن رسول الله والقلب إلا أن يكون متيما بفكران النبي مخيما لا يا رسول الله ارجع شكايتي انت وآلي ما ترى عبد سويدا لا اله الا الله محمد يا رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله دنگني نمبري رحمة كايشي إلا مدينة دنگني نمبري رحمة كايشي إلا مدينة دنگني نمبري كايشي إلا مدينة رحمة كايشي إلا مدينة يا إلهي بني ما يدرما إذا سوران كيان سما
na haske gaban ilhama a yabo wanda zan wa gwanina yau bara maza na gaban ka yau shi na gabatan karka shi sani zan maka waka baba zan maka waka ya su zan maka waka kuwa ba ya kai a guri ɗanɗane na bari bara ma kai ke lamarina ɗanɗane nan bari ne shehu ne ka ishe ni din lamarina ka ishe ni din lamarina arziki mai daɗi na koma garin manzan Allah nan mai cetona mai daɗi na koma garin manzan Allah nan mai cetona ya san zuwa Madina ka daga hannu sama da tafa Madina manzan arziki ake gaya ma na soyayyar annabi Muhammadu Ali garra ta ne da ba shi da kuɗi zuwa bantaje sai ga shi a Madinan manzon Allah arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi ya arziki mai daɗi manzon Allah annabi mai cetona mai daɗi maganin manzon Allah annabi mai cetona nace arziki mai daɗi arziki mai daɗi ya koma garin manzon Allah annabi mai cetona arziki mai daɗi ya koma garin manzon Allah annabi mai cetona sarkin kyauta shi sarkin kyauta bai bani mai kara mun Allah na godiya a gare ka ka bani ka sake ma kaiwar ziyarar manzo na godiya da kai ma na da roƙon ka da kai ni da masoya na mai dani na koma garin manzon Allah annabi mai cetona bani mai karamu na godiya a gare ka bani ka sake ma aiwar ziyarar manzo na godiya da kai ma Allah yana da roƙonka sake kai ni da abokaina Allah ka ƙara salatinka gun ɗaya guda ɗaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah ka ƙara salatinka gun ɗaya da bashi da tamka mai cikar isa da muƙami gaba yake da ma'aika sanya Ali da sabansa yan gidansa ne tsarkaka karamin da duk shurafa'u masu haskaka mun lamarina tafiya nake ga wadiyai tafiya nake ga wadiyai don Allah ku tafa wa shehu tijani Abul Abbasi Maulana Kutubul Habibin shana tijani a cikinsu shi ne sarki ana shana barama wanda yake raba mana aiki shana barama wanda yake raba mana aiki yau Adamu su tsaya hankali daidai yayi Adamu su na gode shehu na gode shehu na gode a duniyar da ta gudina salamu alaikum masoya wata karama ce zan bayar salamu alaikum masoya wata karama ce zan bayar da ya ta kai mini maulidi a garin Kebbi
ran asabar masoyin da ya yi kirana nasara yake fahimtar da ku nake so ku fahimta mun shigo ta ne don manzona ramunan a filin taron wai saboda annabi wurin da ba za a yi baya ba a yi baya ba manzana daga nan kuma ba mu tafi da sosai a yi baya ta sa gaba za su yi ta garin manzon Allah rabu mai ceto na arziki mai daɗi koma garin manzon Allah annabi mai ceto na mai sauraro na ga mun nan da a filin taron a gaba mu waje muka zauna cikin yanayi ne sanyi ne ya rata jikina mai gabatarwar nan da nan kuwa sai ya yi kirana zakarin zakiru nake nufi ban yabo gun manzona adumin da ya da maulidi dan faɗe shi ba na shayi muhammadu lawali mai hidima ga da masoyi ina cikin yabon annabi ya shigo cikin wani yanayi sai ya ce a gaya mun ya bani ziyarar manzona ya ce a gaya mun ya bani ziyarar manzona ya ce a gaya mun ya bani ziyarar manzona arziki mai daɗi a koma ya manzan Allah annabi mai tattana ya abin da ya ɗi mauta ni ba ni kaɗai ya kaban ba ba ni kaɗai ya kaban ba in kai mu biyar a kiyasi zan faɗa ba zan ɓoye ba yannayensa guda uku ne kawunsa ciki hadda ni ba zan ki faɗi ba arzikin sarrafa ganin ka dan annabu mai ceto na arzikin sarrafa ganin ka dan annabu mai ceto na sauraro na sun gama mun goma bai da mutanen kesu na yi sun gama mun goma a garin aka bani na farko a garin kuma sun mini maimai hoto nake yana ta haɗa su da manzan sammai abinda suke so a basu dan annabi mai ceto na abinda suke so a basu dan annabi mai ceto na kwanan mu bakwai ne a garin Saudiya na ji babban zance wai zancen ya rikita ni ya imauta zancen ya kifita ni sarubra biyu dan Usmanu ayya cikin da ba wa kunzan annabi Muhammad sarubra biyu ake gaya ba cikin annabi Muhammad cikin annabi Muhammad kamun da fara rasulullah kafin iso yana abubakar aminin kamar ta kafi so kamun Allah ubangiji ya sanya mun so san ka za ya sa mun rana gaba sai da na gigice mutanen da ke gurin suna tambaya ta da ya faru annabi Muhammadu Allah ya ƙara masa kusanci da annabi mai ceto na Allah ya ƙara masa kusanci da kakansa mai ceto na Allah ya ƙara masa kusanci da annabi mai ceto na wanda ya rike ba
maryaci ba wai hanya bantaje nake ne ku tafa manzon Allah mana mata ku annabi huda wanda ya tafa Allah ka nuna masa manzon Allah wanda bai tafa ba Allah ka nuna masa Allah ya kashe babu Allah ya kashe fara ne ba zai sha wuya ba Allah ya rike baban zara shi zai ji daɗi a rayuwarsa ya gama dacewa ba zai sha wuya ba mai sauraro na Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a'a ba zai sha wuya ba sannan magare ka amintacce annabi na wankakke annabi na shiryayye annabi na wadatacce annabi na wankakke annabi Muhammadu sannan magare ka amintacce shugaban ma'aika Garin sadauki halitta bayan kamar ka daren bana ya nuna ka ya ce a biyo ka wanda ya fi ka rasulullah ba zai sha wuya ba wanda ya fi ka rasulullah ba zai sha wuya ba bari ka ji annabi Muhammad ba kula ba kowa ni ba da Muhammadu ba zai sha wuya ba wanda ya bi manzon Allah ba zai sha wuya ba shi annabi Muhammadu zuwansa gare mu rahama ne da muna bakin wuta annabi ya zo ya tsamar da mu domin kafa wa manzon Allah baya asara baya asara sai da yake sabon komai haka ni na lura wajen fikar su da wanda sha wuya ba a shugaba manzon Allah shugaba manzon Allah shugaba manzon Allah shugaba manzon Allah la ilaha illallah a cire hannu sama a jinjina wa annabi Muhammadu a jinjina wa manzon Allah a sake tafa masa wanda ya tafa a baccin sana'a su ba Allah ka nuna masa manzon Allah kaga kamar kuna jin bacci cewa ba zai sha wuya ba haruna da dan Allah wurin wuda dan Allah haruna da dan Allah wurin wuda dan Allah haruna da dan Allah wurin wuda dan Allah wasu lisani ya Allah maulana dan sai kaunar ka ta lullube ni ya Allah a daina tunanin komai ni Muhammadu ban san aina yake ba wani manzon Allah ban san aina yake ba gaba manzon Allah kai ne nasira ya rabu da kaunar ka aya
nasara ko da kai ake samun komai haka ni na lura da kai ake samun komai haka ni na lura wanda ya bi ka rasulullah ba zai sha wuya ba wanda ya bi ka rasulullah ba zai sha wuya ba ɗan uwana kuna son annabi kun baya saboda manzon Allah wai ba na ne kun baya saboda uwana dan tsaya ne dan tsaya cikin bautukana ya Allah mai sauraro na zai zauna zauna ka ji ɗan batuna na ce muku zai zauna ka ji ɗan batuna zauna ka ɗan sauraye ni cikin baitukana kama ƙaunar manzala shi ne nufina abin da ba manzan Allah abin ma'amuri ba abin da ba manzan Allah abin ma'amuri ba ina ka je da tunaninka da hankalinka abin da rabu ya yi kai shi ɗan taimakonka amar cinan ka je can kana fara kangatanka daga dama annabi wallahi ka sha wuya ba ka kama annabi wallahi ba ka sha wuya ba sannan ka taskan taskoki ale maraba sannan ka taskan taskoki ale maraba wani taska a gurin ka take zuwa dan ta karba kai kuma taskan ka Allah ne ban kuskure ba a wanda zai zo gun kai ce bai samu komai ba a wanda zai zo gun kai ce ba shi komai ba a wanda zai zo gun kai ce bai samu komai ba a wanda zai zo gun kai a cire sama ba manzala a kafa ga mamudu a wanda zai zo gun kai ce ba shi komai ba a wanda zai zo gun kai ce bai samu komai ba a wanda zai zo gun kai ce ba shi komai ba dan kwana dan tsaya cikin baitukana ya Allah kaga kuna jin bacci dan tsaya cikin baitukana idan kiran kuma surana sai wata rana ina cewa yayi waƙar da sunana Khalifan Raka a gurin mutanen bantaje ba goma ne ba ba goma ne ba ba goma ne ba ba goma ne ba alfarma annabi mai alfarma daga hannu sama alfarma kafa mai karfi alfarma annabi mai alfarma ya annabi mai alfarma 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 alfarma
muni muna maulidin shi muna taya bai shi a kafa mashi annabi mai alfarma sarkina da iko a kan komai alamun shara hawayena ya rabu shara hawayena wurina yabo ga mahaifi wanda shi ta bai da kai girma majiro kwan bawansa kan abin da yake nema Allah majiro kwan bawansa kan abin da yake nema Allah na da daro kwanka ya bayyana shi ake nema shugaban duniya sannan a lahira shi ake nema shugaban duniya sannan a duniya shi ake nema wanda in bai da babana ko kun san babana wala ya shi tuzani a tafa wa tuzani akan mu shi tuzani akan mu shi tuzani askan mu shi tuzani akan mu shi tuzani masoyina ƙarfina ta madafata don miki da bukatuna babu kamar ka bin Allah wasu ya da maulana don ka ɗaya ku kowai ko mai zai hada ni mai zai hada ni gaba daya ko na ya mutu wallahi annabi wandaina rayuwa ta tana hannunka kai yanda ka so annabi rama rayuwa ta tana hannunka kai yanda ka so annabi rama sanu sanu rasulullah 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 wallahi dole ku gaishe ka dole ku gaishe ka dole ku gaishe ka duniya na duka lahira ma tana gunka wane mutum ko wane ne yana kasan ka da bayan ka al'arabi da yarzaje madafan duka al'arabi da yarzaje madafan duka al'umma sinu da alfarma
gaishe ka duniya na hannunka lahira ma tana bunna baye mutum kowa ne yana kasa al'arabi na yardaje madafan duka al'umma lafiya sayyidul bushra habibu gyara zama daidai nisan kana wannan gurin ya rasulullahi sallallahu zama daidai ruwan kaɗan abdullahi komai ya zabo daidai jarumin jaruma annabi dole mu maka sa'a ta Allah ya kare da dindima a gare ka ya annabin rama wa yake son ganin Allah yayi kokari son ganin Allah wa yake son ganin Allah yayi kokari ya ga maulana wanda ya ga rasulullahi aga Allah sarkina sai da ta annabin Allah ba bai magana a bakina na fada ko in yi shiru lamarin akwai girma wanda bangaren Allah ne da shi labu ya ke komai shi ne alkiblar Allah da shi muka samu duk komai bai bada kyautar Allah mai matsayin da ba wani bai bada kyautar Allah mai matsayin da ba wani mai jin mai matsayin da ba wani mai jin mai arzikin duniya da kiyama a gurin sake zuwa nema arzikin duniya da kiyama a gurin sake zuwa nema san da bangaren Allah ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
salatinka ya shugaban kowa na Khadija a daga hannu sama la ilaha illallah sama a kafa wannan na Khadija tunanina abin tunanina Mustafa Hadi al-Mustafa Hadi wanda shi ne kiran rana ya zo da duka mai har kai masa tuntunan girma ya zo da laye da sahabbai jaruman fama har ma da su baye mataye bambari su ma sannan wani yari wallahi suna da alfarma masoyin dallaran wani abinda na furta daga baki na kana jini abinda na furta daga baki na kana jini dan ka fita a halitta sayyidul kauni dan amina ta tafa wa lalahuna ita sai ta wallo sai amina ayo kai Allah saka ku saka manzo Allah dan amina mai girma a gaban da babu mai girma ina mai girma a gaban da babu mai girma shugabasin Allah babu mai matsayin da ya kunka an biya dukkan su darajar su tana kasan naka kafin a aiko su sai da rabu ya nemi yardar ka yardar ce ta sa aka aiko su da sakoma sanadin halittu kam kowa ya rike ka ya dace sanadin halittu kam kowa ya rike ka ya dace halittu kam kowa ya rike ka ya dace sayyidul kauni baka bar komai a baya ba sayyidul kauni baka bar komai a baya ba ba abinda annabi bai sani ba ba abinda bai faɗa ba ka rike da mahaifi dan arban taji san da ya faɗa to annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sayyidul kauni baka bar komai a baya ba ya faɗi duniya ya faɗi lahira kai mu takawa manzon Allah manzon Allah ya san da ka zo da wasa ba haruna yiya kai ka bani Allah yake nima gaba da rasulullah walita kai suke nima gaba da rasulullah walita kai suke nima muna santa ba wai so na wasa ba haka to sayin kanka ka so ba yi ba haka to sayin kanka baka so ba yi ba mu da shi ne wannan sa za mu juyo ba karkuwan mu ne shi ne kansa ba za mu juyo ba amma ka so shi ne san sa tukun mu bai so ma zaki ko zaki alƙawari da ba yi ki ne hayya alƙibla na ma'aiki ne har binciken komai na faɗa maka kasa gane har ma'aiki na da ka ganni cikin gado ne ka ganni cikin tagado ne gado da kakanni har sun mutu shi suke nema iyaye da kakanni
babanni har sun mutu shi suke nema. Ya mu je uban da ya annabi Muhammadu. Ya mu je uban da ya hasken shirya na duniya. Jama'a dukkaninmu, jama'a dukkaninmu, jama'a dukkaninmu, dan Allah mu tafawa Rasulullah. Yana son annabi yana son ba inda yana shela inda ya sukurta yayi mana sikira na alfarma zuwa da ruhina dan Allah mai kike nema ruhina dan Allah mai kike nema wani na komai wuce sai annabi girma ije komai kaunar sarsuna kama auren da zan dena ko ina yawo cikin zuma farin da zan dena ko ina yawo cikin zuma alhamdulillahi wannan da na sa'aya na gode rabbani da ya ban dama na cin shirya ma'aikina wasu da ba ga kariya sake ban dama a yaban sabakar da in sanya sake ban dama a yaban sabakar da in sanya har da in sanya yaran bukar kuno kuna yan bantaje sannun ku da gaisuwa kuma bantaje sannun ku da gaisuwa kuma su arawunawa gashi mai himma mataimakin sa kuwa na san yana son shehu barhama Allah ya kara mana kaunar sarsuru manzona ya kara mana kaunar sarsuru manzona Allah ya kara mana kaunar sarsuru manzona ya kara mana kaunar sarsuru manzona tunda na ga kaman kun gaji suna jin bacci a yi hakura jin bacci ko bacci akwai sha'iran wannan gari a wannan guri da yawa kuma tattare da ba ma jin daɗi sosai za mu dan ƙara ko da minti 30 za a yi mana afuwa idan aka yi afuwa sai a ƙara afuwa saboda manzo Allah a yi baya a yi baya a yi baya saboda Muhammadu Rasulullah a yi baya saboda manzo Allah mutanen bantaje kun haƙuri ai haƙuri na zo cikin gajiya kuma ga rauni shehu ta cikin waliyai na rambani na yi ma gwarzo kawai shehu tijjani abin yin waliyai na rambani wallahi ba gwarzo kawai shehu tijjani shi ne fa zan kafa labari ana jinin muhammadu mafitari a kai ɗan uwa da na yi fari da wurin tishen shi zai zirtari cikin wani yayi da rambani wallahi ba kwarzo kamar shehu ba kwarzo kamar shehu ce ba kwarzo kamar shehu ce ba kwarzo kamar shehu ce ba kwarzo kamar shehu rana tijani asara tijani kafa tijani umaran tijani bukan tijani Alfarma
buɗa mai sirri ina ji kakar mai yarma abu ƙara salatin ka Mustafa mai ban suna wanda nake yi wa baiti safiya ko ko rana kai na san manzan Allah shi ne ake samun suna sunan annabi 101 akara 101 annabi ya fi 101 ya shafi aka yi alƙali biyar ya gaya mana su annabi 8,000 mu tafa wa manzan Allah baitin alfarma maulidi ne muke na alfarma alfarma mai alfarma Allah ne alfarma mai alfarma alfarma Ali da sahabban sama manyan masoya yan gata Ahmadu Sujani masoya yan gata Shehu Abdul Fatai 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 Fatima
Allah kai mana hawa